To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Husaini. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa gobe Asabar insha Allah za mu saki Birnin So da misalin karfe 8 na dare. Ki kasance tare da wayarki, ka kasance tare da wayarka. Kuma ya zamana cewa kai ne zaka fara kallon Birnin So saboda za ta fashe insha Allah. Sannan ina mai baku hakuri a bisa rashin sake muku shi da bamu yi ba akan lokaci wanda is confidential. Amma ku yi haƙuri da Allah insha Allah, haka ba za ta ƙara faruwa ba. Ku yi mana uzuri da Allah. Birnin So yanzu ta fara yin daɗi saboda mun koma ƙauye. Ban so na ce komai yanzu, kawai mu haɗe gobe da misalin ƙarfe 8. A rantsi da Allah ku billahi allazi la ilaha illa huwa, ba na dai shiru kawai. Idan ka kalla wannan episode ɗin bai ma daɗi ba, ta haɗa gobe. A ce za na toshe kunne na ba zan jiyo ba.